Yeah, ƙura daga yamma, ƙura daga yamma, alamin on the beach. Listen. Ƙura daga yamma, ƙura daga yamma, ta taso da daɗewa, ta taso da daɗewa. Tana ta yaƙar mu a ƙasar mu kan mu yayi rabewa. Najeriya ƙasata me arziki da yalwa, kainuwa da shaida ga Allah ba za ta tarwatse ba. Ƙasar mama da baba Naja, ƙasar mama da babai baba, ƙasar mama da baba. Ƙura daga yamma tana ɓarna, babu dare kuma ba rana. Burinsu su gan mu cikin rana, jama'ar mu ku ƙarfafa zance na. Sun rarraba kanmu in za ku tuna, a ƙasar mu ta ko ina fitina. Ba wani mai bakin magana, yaƙi ya cimma ƙasar mu tana. Wani hali wayya, wani hali Naija, ina mafita ga ƙasa, ina mafita a ƙasar mu, ina mafita a ƙasar mu. Najeriya ƙasar mu ta gado, ƙasar mu ta gado. Ƙura daga yamma, ƙura daga yamma, ta taso da daɗewa, ta taso da daɗewa. Tana ta yaƙar mu a ƙasar mu, kan mu yayi rabewa. Ba mu ƙaunar juna, babu rangwantawa. Ina kuke malamanmu, ina kuke fastocinmu, ina kuke sarakunanmu da shugabanni namu, jami'an tsaro duka namu. Tashi ku kare ƙasarmu, a daina batun al'ada ko zancen addini, kawai ku tashi ku kare ƙasarmu. Lalle ku kare ƙasarmu, dole ku kare ƙasarmu. Ita ce gurin zamanmu, ita ce alfaharinmu, ita ce gumbarcinmu, da mu da iyalai namu. Ƙasar uwa da ubanmu ta zama alfaharinmu, ita ce gatanmu, namu shine namu. Mu daina rena ƙasarmu, kishin ƙasarmu shine babban alfaharinmu a duniya. Najeriya, ni ɗan Najeriya ne. Shargalle! Shiga ɗaki ka je ka hau gadon ka kwanta mai gida. Ai yau wai naka ta musamman ce. Alhaji. Wai naka ta hau ta kammala. Shiga daga ciki. Anisa ki bashi wainan nan da kyau fa. Kuma kisan ma me ne? Kuran nan na je siyan waina, kai mun je siyan mu ya kujera in zauna mu hira da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi, mijinta a sai ki harkar fasikanci za ki koma. Mijinta to ne zai bikin ya ce ki zauna. Ba ku da manya a gidanku ne? Akwai, amma ba irin ka ba. Ko? Wai. Kai bari billahi lazuwar ma zan iya yin sirara anan ni da ke mu. Dole ki garin ta fara, wai mai gida da kukan tsarki. Shargalle! Bari fito miki a mutum sak. Ba wani abu ne yasa na tsamacin nan. Gani ne manyan mutane na taruwa a gidan nan. Da yan zafarawa. Ni ma zan samu wanda zan rinka rage zafi ko kuwa. Ai ni din ma. Allah ya rufa asiri. Kamfanin Kilina Film Production suka ɗauki nan muku wannan ƙatishin mu na Shargalle. Shiryawa Abubakar Usman Kilina, ɗaukar nauyi Kilina Hausa TV, ba da umarni Ahmad Safwan DZ, labari da kuma tsarawa Nura Sada Nasimat. Shargalle. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Kilina Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Litinin misalin karfe 8 na dare. Shargalle. Sun buga dice din, sun buga ƙararrawar, sai dai kunnan jaki da uwa shegu aka yi masa. Shargalle. Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyan mu maza da mata, yara da manya, tofa kun san akwai shirin series din mu mai suna Shargalle. Shargalle fim ne wanda ya tanadi faɗakarwa, wazabtarwa da nishadantarwa. To a babbar tashar nan tamu mai suna Kilina Hausa TV. Saboda haka sai ku yi mana subscribe, sai ku danna mana kararrawa.
shargalle kallo kyauta ne a wannan tasha wato Kilina Hausa TV. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala baraka. Ni ma fa ina ciki fa kowa yana kai ta ku biyo mu. Salamu alaikum.